Da fatan kuna da lafiya, ni ce taku Jane Faisal Ade wanda aka fi sani da Amosita. Yau a cikin shirin za mu yi maganar abin da yake sa fyaɗe a zamantakewar aure. Kuma domin fashin baki a cikin maudu'in muna nan da Aunty Salma da Aunty Maimuna. Aunty Salma, Aunty Maimuna, akwai wani abu kamar fyaɗe a aure? Da gaske akwai fyaɗe cikin aure. Amma kuma menene in ma aka tambaya aka ce menene bambancin fyaɗen da ake a cikin aure da na waje? A cikin aure shine lokacin da miji zai zo ma matarsa da yana son sha'awa. Shine lokacin da miji zai zo yana son saduwa da matar shi, ita kuma sai ta ce na sha'awa. Saboda dan a lokacin tana ganin ba ta so, ba ta ma cikin wannan ba ta da sha'awar wannan abu. Kin gani? To amma shi kuma dan shi namiji da yake sha'awar shi na kusa ba kamar mace da naka ke nisa ba. Shi sai ya gan dole ne shi lokacin tunda har yana bukatar saduwa da ita ko tana so ko ba ta so sai ya samu biyan bukatar shi. To a wannan lokacin fyaɗe ne ba abin da ba saduwan aure ba ne. Dan ya riga ya abin da ɗan hakkinta ta ce a kuma shi kuma ya ce dole. Amma shi yanzu fyaɗe da muke magana akan fyaɗe, me fyaɗe? Shi ne da ce miki lokacin da namiji yake sha'awar saduwa da matar shi, ita kuma ba ta so, shi kuma ya nace ya saya dole ne sai ya yi. To a wannan lokacin abin da ya mata kenan, saboda me ta ce a ba ta da sha'awa, shi kuma lokacin da yake sha'awar shi yana abin nan sai ya sa ta dole abin da ba ta so. Ba ta shirya ba, haka kawai ya faɗa mata. With first. Ni ƙarin bayani nake son da yi, ke san ta sun tana maganin cewa kamar shi namiji ba za a iya rufin din sa ba yawa. Amma I still insist da cewa za ka iya rufin din namiji. Amma a yanayin da za mu kalli rufin din namiji ai ba kamar yanayin rufin din mace bane. Mene bambanci? Wajen ma'auren ko na waje ba ɗaya bane ba. Saboda shi namiji from me looking at it ai kin sani da cewa ya fi karfin ki. Indan karfi za ku nuna ba ki iya ba. To shi yasa mace ba za ta iya ba. Excuse me. Saboda yana da karfi. Kuma ke properties shi ce halak malak din shi. Ya san da cewa kina da every right misali ke ma ki nuna mishi cewa kina son saduwa a wannan lokacin idan ya ki saboda one thing or the other da ya faru ba za mu iya sani shi ma ko rashin lafiya ko kin bata mishi rai ne ko na abu makamancin haka nan. To mace za ta yi amfani dan karamin karfinta mace za ta yi rafin din namiji kin gane me rafin din wallahi za ta iya yana kwance in fact she can drag him from the parlor har su kai gane wasa dan za ta yi amfani da ya kushi da cizo da daddan shi ita ce shubi kare ita take yin aikin amma ita ta dinga yin kuka za ta hau kan shi kuma shi da yake sha'awar shi kusa take to kuma tana shashafa jikinta ki gane tare da a jikin shi before you know zaki ga duk din shi zata tashi saboda me ai already sha'awar is there namiji ba kamar mace bane ba kamar mace in ta ce ba ta so shi kuma namiji tunda sha'awar shi kusa ne tunda kuma ya san halak din shi ce kin gane kuma he give her that chance na ba zai nuna mata wannan karfi dan zai ji mata ciwo karshe yazo ya mata ya jinya ya tashi ce so he wa Allah za su ta wannan struggle din by the end of the day ta danne shi ga kasa ta haye kan shi. To wannan ni a gani na wannan is more of seduction. No. Kin gani? Domin seduction in kika ce seduction ai da ni what I take a matsayin bambanci na seduction ni a yanda na fahimci wannan in kika ce zaki seducing din namiji ai ba da karfi da yaji ake yi ba ki salma kake manta karki manta shi yasa ai kuma difference din kenan to wannan kuma da karfi na zo da karfi ne yake zuwa amma kin kage mishi da abin da ni ba a gani an ji ban gashi a no in kika ce kin ga maganar seducing daban you can seduce a man ba tare da wani struggling ba cikin ruwan sanyi zaki seduce shi kadai ma ya fall into your arms ko ba haka ba wannan kuma kin ce mishi ni fa ga abin da nake maybe kin ta passing message bai gane ya gane ya ki ma ya saurare ki saboda maybe kin ba shi haushi ne sai ki kama shi sai kawai ki ci to tunda nayi baka ga ai wallahi sai ka zo ka saka da iro amma ka fara da shi bambanci shine
in ke za ki wa mijin haka shi ba abin da zuwa wani zafin da zai ji a cikin shi ba zafi mana kamar yadda na ce shawar a zai iya jin zafi a amma ita mace da yake shawar ta ke na nesa in ya fara ba ta samu wannan wetness ba to tsaya ga miki ki samu hira ko da wani namiji misali kin gane Hausa na misali kice ba zai ji zafi ba zai iya jin zafi saboda za ta yi da karfi da yaji ne za ta kama dick din shi da karfi ta ce za ta tura a cikin jikinta to at that time kuma za ta iya injury din shi kin gane saboda shi ma abu ne wanda yake flammable amma kuma namijin da muka sani dole in aka kama dole zai to so injury ba zai ba abin da ba amma dai kamar yadda aka ce kowa is entitled to his opinion kin gani amma kuma ba wai baya faruwa bane kamar mata da suke duka mazan su to an tana baki taba jin labarin wanda ya kai karan matan shi gidansu akan cewa tana rifin din shi amma gaskiya da cika namiji baki taba jin labari wanda ke maybe you're the boss a office kin ga wani saurayi fine boy with small gashi hakan ga you want him ke duk kokarin da zaki bai yi ba yana shigo a office ɗinki maybe to pass an errand misali kika kulle kofa kin yi bai wannan da bane yana faruwa ana maganar aure ne zaman na ka miki misali ai na ka miki misali wanda kike cewa kwata ba a cikin namiji a aure nake cewa na ce mace ba za ta iya samun karfin da za ta sha ba ta da wannan karfin da yawa shi yasa na ce is more of seduction amma kamar mata da suke dukan maza ne yana faruwa ba za mu ce kwata-kwata bai faruwa to haka kazalika wannan yana faruwa haka is possible dai to gaskiya akila ne akwai irin akwai shi kawai ki ce baki zo ci irin wannan labari amma akwai yana faruwa yanzu anti yana faruwa in mijina yana nufin a ce kafin ya sadu da ni sai ya sa ni na yi zan iya in kira 'yan danginmu ko kuma in kira mutane su zo su shiga don su sasa ta ni zan iya amma a wannan lokacin ba za ki iya ce rekin ba saboda da aure tsakani abin da ya sa ma ko idan ma ki kamar misali irin tsofaffin mun kika ce musu date they will be surprised ya dai miji ki zai da wai ba su lafi put on top saboda za ki ce miji ki yare amma tun da yanzu akwai civilization akwai abubuwa da dama da ya kamata da ke da mijinki akwai fahimta kenan da muke magana so kamar irin wannan in ya faru za ki duba on which aspect abin ya zo miki mijinki akwai drunkard anti sama akwai wanda yake sai ya sha ne zai zo da daddare you are sad zai zo kuma ya bangin akan ki ya ci ga abin da yake so kin wannan is wrong wannan ko kin kai karin shi maybe you tried all your best for him to stop bai bari ba you look for cewa yana zuwa lokacin da ya zaki ce zaki iya faɗan wannan ki ce dan Allah tsawata mishi saboda gashi an yi zaki je ki kai wannan magana inda kika san cewa ba za ki tona mijinki asiri bane ba kin gane Hausa na ai ba ko a dangi ma akwai wanda za a yi it's very important mijinki sirrinki ne yadda ba kya son wani abu naki fita to haka ke ma karki sake ke sai ki fitar da naki magana ki rufe na mijinki is very important saboda mijinki ke ne ke shi ne in dai akwai wannan fahimta na juna da cewa whatever happens kin gane za ku iya sorting din problem in between ke da shi aure ne ba ku dauke shi ma misali ko na Christianity din nan ba suna cewa for better for worse ba to mu ne ma mun aka halatta mana saki shi ma ba sakin an halatta shi amma Allah yana fushi da shi saboda in ya kai ne bayan da za a yi sai a yi saki amma in dai bai kai inda ya kamata din ba to hakuri ya fi a kuma zauna a sasanta abun a fahimci juna to sai ki ga abin yana flowing yana tafiya yadda ya kamata gaskiya yanzu na gane sosai gane abin da kuke nufi duka ne muka kawo karshen wannan shirin ku biyo ma kafafen sada zumunta mu kuma kar ku manta subscribe sai an ji